Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Barkanmu da wannan lokaci ga cikakkun labaran duniya. Takaddama ta ɓarke tsakanin PDP da APC kan filin taro a Katsina. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya hana Atiku filin taro a Abuja a ƙarƙashin inuwar PDP. Mutum 12 ne suka rasa rayukansu a wani haɗarin mota a jihar Neja. To jama'a, sai ku biyo mu sannan a hankali domin jin cikakkun labaran. Cacar baki ta kaure tsakanin jam'iyyar APC da PDP mai hamayya a jihar Katsina da ke arewacin Nijeriya. Lamarin ya faru ne bayan da PDP ta yi zargin cewa gwamnatin Katsina ta hana ta amfani da filin wasan Muhammad Dikko da za ta yi gangamin taron neman yakin neman zaben ɗan takararta da kuma gwamnan jihar da sauran takarkarinta. Shugaban kwamitin yakin neman zaben ɗan takarar shugabancin Nijeriya na PDP a Katsina, Sanata Ibrahim Tauri ya ce sun shirya gudanar da taron ɗan takarar na PDP Atiku Abubakar da na gwamnan jihar Sanata Yakubu Lado ɗan Marke da sauran 'yan takarkaru a ranar 20 ga watan Disamban nan a filin kwallon. Sanata Tauri ya yi ikirarin cewa gwamnatin ta Katsina ta hana su amfani da yin filin ne bayan da tana ikirarin cewa ana gudanar da gyare-gyare a cikinsa. A nan kuma rahotanni sun ce akalla mutum 12 ne suka rasa rayukansu bayan da wasu manyan motoci biyu makare da waken suya suka yi taho mu gama a kan titin lambata zuwa Age da Bida. Shugaban hukumar kiyaye afkuwar haɗura a jihar Neja Kumar Tsukam, wanda ya bayyana afkuwar lamarin, ya ce haɗarin ya afku ne a ranar Asabar misalin karfe 5 na safe. Ya ce bayan afkuwar lamarin take mutum 12 suka rasa rayukansu yayin da mutum 10 suka samu raunuka, kuma tuni aka kai su asibitin Age don duba lafiyarsu. Kumar Tsukam ya ce manyan motocin da suka yi haɗarin na ɗauke da mutane 75 waɗanda suka nufi Lagos daga arewa, a inda ya danganta afkuwar irin waɗannan haɗuran da gudun wuce sa'a da kuma rashin kiyaye dokokin hanya. Daga nan ya bawa masu ababen hawa shawara akan su riƙa takaita gudu da kuma kula da kiyaye ka'idojin tuƙi da hanya. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta zargi jam'iyyar APC da hana ɗan takara Atiku Abubakar filin taron yakin neman zaɓe a Abuja. Wata sanarwa da kakakin jam'iyyar Kola Olabendiyan ya raba wa malema labarai ce an hana su filin taron na All Pride Girawa a birnin Abuja, duk da cewa sun riga sun biya kuma sun samu izinin amfani da filin. PDP ta shirya gudanar da gangamin taron siyasar ne a ranar Asabar na ci gaba da yakin neman zaben ɗan takararta Atiku Abubakar. Zuwa yanzu babu martani da ya fito daga fadar shugaban ƙasa ko daga jam'iyyar APC mai mulki kan dalilin hana ɗan takara na PDP gudanar da gangamin yakin neman zaɓensa a Abuja. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai an jima.